ga wani ɗan ƙaramin gari da ƙofa a sama. Ya tara dukkanin abin da kake da bukata na jahilci a cikinsa. Jummai a taimaki gayo, Jummai a taimaki hakimai, Jummai a taimaki sarakuna, Jummai a taimaki Magajin gari. Sa'adu kurfa sa'adu zalika sai sai. Abada dan karfin dauki wallahi tallahi in ka ci gaba da yi za ka ga ruhanai suna hurka kowanne daga da hannunsa. a ina A nan gurin ko baka da barki ne. Dabbar ka bata tsira ba, matar ka bata tsira ba, gonar ka bata tsira ba, gidan ka bai tsira ba, bare kai kanka. Magajin gari. A sha minir ya dawo. Kin gan shi ne? ban gole na Daga shagara ne. Magajin gari daga kamfanin Double XL Ventures Limited. Turkashi, gobara daga kogi maganin tabuwai. wallahi ta mai gari ce wa ni wannan bindiga ta mai rawani ce wa wannan ayu ta mai rawani ce wallahi ranka dai ta kace ba ka gaji har ka harbi ba to namu da kike kama da nabi ne lokacin nadin sarauta kama da aka yi bikin nan ai jaki ne jakin munzali da ya mutu nan na je na yankuna mana Shaga mu ta zubar, shaga mu ta diba. Sai kuma ka ji. Tindin. Aina. To mun dauka wani abu ne ya fashe. Ashe ka tangar don Allah na gaban Allah ka yanke zancen ne ka tafi da shi kai can ita inda ake so kan leburori da yancin rani ita kuma sai kai ta gidana kenan ita wannan dai an kai ɗaya tana mai ɗaki na ko ba sai mu tafi gaba. ba Allah a garin ku take mai ɗakin ka dan bakar da ɗaki ba za ma ka gode mai ba da aka karɓe ka Jumai shagamu yarinya Jumai shagamu Jumai shagamu yarinya Jumai shagamu Bushu rabo ka samu yarinya Jumai shagamu yar garama sai dai alkhairi yarinya Jumai shagamu ga bushu an ga Jumai ne ya auro Jumai shagamu yarinya Jumai shagamu Magajin gari. Me yasa ba su yi wani ƙarya ba sai kai a ce baka bar matan gari ba baka bar yara ba ba kuwa ta zo gari yau din nan. Alhamdulillah wa inna ilaihi raji'un. Kashi na mata yake yi wa mutane. To ƙarya na maka? ni ban ga littafi a hannunka ba kuma ka fito daga ɗaki to karatu na zo ko haka ce da kai ka ga alabi ka kiyaye wallahi Magajin gari. Labari da kuma tsara shi daki-daki. Shafi'u Dauda Giwa. Shiryawa Falalu A Dorayi. Magajin gari. Mijin dafa. mijinta sakaina ne kar ka ji a haka dan ya ga ka da a hargitsi Wani ka dauke ni. Mahaukaci ko me? Wannan in za mu shiga dawa ne muke saka wannan kayan. Ba da umarni Nasiru Alƙoƙi Shehu Jiha. Magajin gari. ka zo harbi mu kenan wallahi ranka dai asali na ba maharbi bane wallahi tallahi muka dinga raya ne dai na dawo sabgar harba ina da makiya Ai bai kamata kuma ka ɗauki bakin fenti ka shafa min a fuska ba. kamar akwai abin da yake damun ki ko Ba abin da yake damuna. Zara'u ta zo gidan nan kenan Zara'u ba ta zo gidan nan ba. kina da matsala Ka duba irin halin da nake ciki. Rumana. mannin nan yayi min nauyi wallahi Wannan umarnin bai yi nauyi ba. akan wannan dalilin ne dama kika zaɓi ki zama mai yankakken baya ki daina wani boye Sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba. magana banza ke Rumana. Don Allah ka da tsananta zargin da kuke a kaina. aiko ya zama tilas na fada da bincike na Ya bakin gaskiya ta kiran na faɗa muku. yanzu na gasgata abin da ya dade yana bujuro min abinci Na shiga uku. da Allah ina son ka taimake ni ka ceci rayuwata ba za ki taba iya samu na ba har abada wani haka ne kana cikin ka kuwa sai kai gaggawa koma gidan mahaifiyarka domin na tabbatar ta shirya ma sabuwar rayuwa Kada ku kida da maganganun da yake faɗi. Baya cikin hayyacinsa. Rumana ni ne mijinki ya kamata ki ji magana ta to ya zan yi dole in bi umarnin mijina tunda dama an ce sai ka bi umarnin miji sannan kake ganin daidai Rumana. Being a literate lecturer, but he detests having a literate woman as a wife. Why? He married his choice, but he's not living happily. Why? What the hell is happening? Who the hell is trying to destroy his son? And why? Such are his unanswered questions to himself. Baka ganin kayan gidan nan duk su tsufa?
ya kamata a ce mun sauya su saboda ba za mu fara sabuwar rayuwa da tsofaffin kaya ba. Caccanda su what jikotis. Hikma Multimedia Kano steps of wave and masterpiece. Rumana. Kada ka bar zuciyarka ta mai gurbin tunaninka. Wallahi ba zan taɓa ruwa da ke ba, muna nan tare. Kafirai ne mu ko zan maguzanci nike ne. Ta yaya za ka sanar matar da ka zaɓa ka rabu da ita ka rubuta mata saki ɗaya har 3. Iyakokin Allah sun karfin ai wasa da su. Kazafi zaki min? Ka tabbatar masa da kayan sakin nan. Din na ji rashin fahimta ne a cikin wannan al'amarin. Da masu saki ya taɓa zama wasa ne? Burin ta ya Watch how the series of misfortune events unfolds in this spectacular suspense-packed thrilling drama, Rumana. sai dai mu dau dangana. Esani Ayuru Yakase Coach Movie. Executive Producer MD Hikima. Co-producer Yunusa Maazi. Producer Aladi Sheshe. Story and screenplay Musa Salaki. Voice over General BMB. Official trailer The Big Boss AMS Maineki. Rumana. Directed by Ali Bumzak. Tana da damar da za ta halarci gidana a duk lokacin da ta bukata. Wani irin amfani kake mata? Ina mata amfani ta bangarori da dama. Amma wane ne Alhaji mai dokan bacci? A shawarce ina ganin abin magana iyana. Sai fa na san waye Alhaji mai dokan bacci. Manir, ka umarci Yalla ya tsaye da maganar nan iyana saboda kar a je allura ta tono garma. Bani da buri a duniya da ya wuce in ganku da kai da ita. Kun wulakanta idan duniya, kun kaskanta. Manir, ba wani bane illa Rumana.